ce kamar da aikin fansa ni ba a kawo kashanci ba da kuro ba gidan nan Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hazo? Eh. Sun da ni. Gashi nan shirye ba yi. Ai karki da mu. Mutumin da zai baka da safe, baka da rana, baka da yamma. Ba abin da zaka yi masa sai Allah ya kara miki zaman lafiya tare da ni. Amin. Duk mutumin da zai baka shekaran jiya ya baka jiya ya baka yau. Koda kadan kadan ne wata rana zai baka mai yawa. Haka yake. Na gode sosai. Sai an ji mu. Daddy, kunji? Ba kai zaka fara bayani ba. Ai kullun kai kake fara. Yanzu Aminu ne zai fara. Ko Aminu kai ne fa ko yau. Ka fito mu da shi ne yami. Daddy, ko?
Magani yanzu idan ka diba in kana ciwon ciki in kamurza in kamurza in kamurza sai ka sani sai ka sha yana maganin ciwon ciki manu kana ji na ka san kai waye ne baka sani ba
tsayyar ne. Kariya ne, kariya ne. Kai na zama yarima. Ki kai na zama yarima. Har kina sa ni ina kufutan baki. Dan da ke shege shi zai zama yarima. To bari in ga miki. Zan tso mummunan mataki akan ku. Zan tso mummunan mataki akan ku ga miki. Mana, kai haƙuri ko mu tafi abu. To da buru uba a cikin gidan nan. Me zan gani haka? Me zan gani? Me yaro ye dide iye yaro ye. A waziri nake cewa dai na san wannan masarauta namu dai ba mu da wani matsala. Allah ya tabbata. Ba mu da komai. Alhamdulillah. Allah ya san barka irin wannan mulki da kake gani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu Hauwa. Sannu Hauwa ku. Gaskiya Hauwa ku Allah ya miki albarka. Ku miki albarka. Gaskiya Hauwa ku wato a duk ranan girkin ki bari ku yi miki. Duk ranan girkin ki nakan kosa ranan girkin ki. Sannan ina jin wani irin daɗi nakan lullube. Ba kuma dan komai ba na farko dai kina da sauti wannan abu yana burge sannan kuma kin iya girki ne daɗi abinda zan ce miki a wuri kada ki nan abinda nake so in gaya miki a wakil na san abin da kike ɗauke da shi to don haka dama ina so in gaya miki wasu kalmomi idan Allah ya baki ɗa namiji sunan shi Muhammadu idan kuma ƴa mace ce to sunanta Hauwa sannan kuma baban Hauwa ku kuma dadin dadawa Allah ya miki dan Hauwa ku a dan sunan mahaifiya ta ce ina ƙara wa shi yasa nake son ta nake kuma ƙara girma
Allah ya tace wannan shine goma da goma. Ina biya bukata. Allah muke albarka. Allah muke albarka. Allah muke albarka. A'a. Aba ho. Ai girman ki ya wuce na aure. Ai yardan da nayi dake. Kamar yadda ne da kaina. Na san ba za ki cutar da ni. Je ki kawai. Na gode. Na barka lafiya. To na gode. Na gode. Yawa. Kai. Ai waziri. Ai duk wani wanda ya dace da mata irin wannan to zai fatan in Allah ya ba shi aljanna ya gansa tare da ita. Ai ka ji abin da yake. Kai ai ni kaina in dai aka ce irin yau ne. Wato in dai irin yau ne. Waziri, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Don ba zan maka bismillah. Tun da ka san wannan girkin an yi shi don ni ne ni ɗaya kuma ka je san dalili. Allah ya yi ka ina da magana guda da. Ina jin ka. Maganan gaskiya wallahi tallahi ne wani ya biya. Allah ya yi ka. A zan haƙuri. Allah te muje ka lafiya? Allah ya baka sa lafiya? Lafiya? Lafiya ran kai ne? Hawa kunu. Ka sa magani a abincin nan. Allah ya muje ka. Burade! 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 Ya kai ka kira ne ke da da mai baka. Baka na ranka cikin wani yanayi da ban saba ganin ka har ina mata da wani jita-jita nake ji a garin nan amma ban tabbatar da shi ba wai mai gari an kashe shi an kashe mai gari kuma zargin da ake yi wa kul amarya ita ta kashe shi ƙarya ne bata yi kama da wanda za ta iya aikata haka ba ai ba rubutawa ki a goshi ba komai yana da zuciya ne san yadda ba ki ta ko ka yadda ko ka yadda komai zai bayyana liti me baka ye ka san dai al'adar ka ba yadda za a yi a tsaya a kalli arewa ba wanda bai sani ba duk tsayawan mu ka kuma sani kuma ka baka kusa da shi da safon da za ka ba da sa wanda maza yanzu yanzu nan ka ji abin da nake gaya ma ne amma ni na san akwai laujan cikin amma za mu buhari ka za mu warware laujan za mu warware naɗin da laujan
kaje ne baka ni ma zan fito wasu ko zan bata Litti, me ya faru? Aikin gama ya gama, domin ta kashe mai martaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lallace. Ta kashe wa da miji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji amin masifa? Inna lillahi wa inna ilaihi Me yasa Hauwa kullu za ta yi haka? Za ta zuba masa rai. Uba, in ci ce mutu. To in ku haka ne, ai ni ma ta zuba min guban nan. Tunda ta babba na abinci ya fi a kirga, kuma ina ci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka zo? Eh. Sindaji da shin shi dai bai yi ka karki da mutumin da zai baka da safe baka da rana baka da yamma ba abin da za ka yi masa saboda ba komai ya baka koda kadan kadan ne wata rana zai baka mai yawa Na gode sosai sai an ji ne. Amma san koyi dogon bincike. Ya zaki haka? Ya zaki aikata haka? Koko dai tana da wani abin da take so ta cimma a zuciyarta ne, ta cika burinta. Zan yi dogon bincike ta wani maharbi da ya taɓa gaya mun. Ya shiga jeji ya ga an sargaba kura a sama da ruwa a ciki ya kuma ce ya watso min wannan magana ya kamata in yi ciki ya ce ya shiga jeji ya ga an sargaba kura a sama da ruwa a ciki gara ta cinye kura ta gurbin yana da kiko da ciki da matakan ciki
wallahi ba tare da bata lokaci ba ka mata shi ka fagen bincike tun yanzu shikenan走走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 
走走走走走走。 Kowa shiga ni ina zan ganshi. Allah ya sare in ganshi duk inda yake shi. Don wani. Me yasa an dade ni ina neman ka ban ganka ba? Allah ta baki ki. Ki girman kujeranki. Baka. Na'am kujeranki. Abin da sai da aika ki. Ina son ki gaskiya da gaskiya. Saboda na san zan samu gaskiya a bakinka. Ya bayanin wayannan mutanen an kashe su. Ah.
ai babu wani abin da za ku umarce ni da ke da wazirin yi muku shi maganar kisa kin ga wannan takobin da na soka mai sai ta bullo ta baya da na zaro zo ki ga zuwan jini ita kuma na yanka ta ai aiki bai son wasa kaman daidai abin da yasa ai wani mummunan mafarki kaman na me fa cewa Hawwa ta dawo garin nan har an nada ta sarauta Allah ya miliki banda abinki matacce ya taba tasowa hayya mulkin gari har inda ana yi sai dai tayi a bazau kwarai kuwa za ku ci sako na abun masu Allah ya miliki ki godiya miki godiya nike godiya miki Allah ya miliki Allah ya miliki ki Allah kara miki wan kwana Allah kara lafiya gembe
ikanin gaskiya ba lushe mai gona. Kina ji ko uwar gida? Kuma wannan baiwar Allah da ka gani. Aure muka yi tun saurayi da budurwa. Ni na bare ta a laida. Dal! Gaskiya ne. Ni na aure ta tun tana ɗan ƙarama. Kai na tana ɗan ƙarami. Na ɗan saurayi ta. Kuma na yi ayyuka iri-iri, na yi abubuwa iri-iri. Hasali ma dai kamar yadda na ku maka na yi yi na komai na shi. To abinda nake so da kai, Biti. Ka gane? To ka daina ɗaukan kanka baƙo a cikin wannan gida. Ɗauka cewa wannan gidanka ne naka na kanka. Ka saki jikinka. Sana'a kuwa ni nakan yi su, sannan kuma nakan yi noma. Idan ka ga kana da sha'awa, sai mu ta yi. To, noma ai abu ne mai kyau. Su ɗin ma sai dai don ban gada ba, amma in ka yarda zan iya yin haye. Aye! Ba matsala. Ta shi ka dauko masa abinci. Ka ga wancan ɗakin? Na gan shi. To, ɗaki ne na haka kai da ita. Mulkan naka ne kai da ita. Ni zan shiga ciki. To, na gode. Ba ko ni. Allah ya sa. Karka damu. Karka damu. Na gode. Karka damu. Na gode. Ka tashi sai mu shiga ciki. Daga ɗaki ya ba mu. Ya ba mu sauki. Ko? Liti ina jinka. Wato abubuwa na haɗu da abubuwa iri-iri. Kala-kala bila adadin ga suna gansu. Muraran. Akwai lokacin da na yi wani gini. Ikanin gaskiya ba lushe mai gona. Kina ji ko uwar gida? Kuma wannan baiwar Allah da ka gani. Aure muka yi tun saurayi da budurwa. Ni na bare ta a laida. Dal! Gaskiya ne. Ni na aure ta tun tana ɗan ƙarama. Kai na tana ɗan ƙarami. Na ɗan saurayi ta da budurwa. Haka ake mana wannan. Na yi abubuwa iri-iri. Hasali ma dai kamar yadda na ku maka na yi yi na ta komai na shi. To abinda nake so da kai, Biti. Ka gane? Na jinka. To ka daina ɗaukan kanka baƙo a cikin wannan gida. Ɗauka cewa wannan gidanka ne naka na kanka. Ka saki jikinka. Sana'a kuwa ni nakan yi su. Sannan kuma nakan yi noma. Idan ka ga kana da sha'awa, sai mu ta yi. To, noma ai abu ne mai kyau. Su ɗin ma sai dai don ban gada ba, amma in ka yarda zan iya yin haye. Aye! Ba matsala. Ta shi ka dauko masa abinci. Ka ga wancan ɗakin? Na gan shi. To, ɗaki ne na haka kai da ita. Mulkan naka ne kai da ita. Ni zan shiga ciki. To, na gode. Ba ko ni. Allah ya sa. Karka damu. Karka damu. Na gode. Karka damu. Na gode. Ka tashi sai mu shiga ciki. Daga ɗaki ya ba mu. Ya ba mu sauki. Ko? Wannan damuwa da kike ciki ta yi tsamari. Har mutane sun fahimci wannan damuwa da kike ciki. Mutanen garin nan kaf sun fahimci kina cikin damuwa. Hasali ma wannan bawan Allah da ya bamu wannan masauki ya fahimci kina cikin damuwa. Haka matarsa ta fahimci kina cikin damuwa.
abin nan baya mun dadi shi ya sanya ni ce bar in taso ki zo mu yi magana ji menene dalilin wannan damuwa bana so ki goye mu ki fada mu kuma menene ki kai mun haka zaki samu sassauci saboda ni kaina abin ya fara taɓa zuciya kuma ga ciki yana ta da dabi'a idan ba zan manta ba cikin nan hasali wata bakwai kenan nako bai kamata a ce kamar ki ba irin halin da ke ciki kina cikin damuwa dan damuwa yana kawo a rasa ki damuwar zai iya kawo a rasa abin da ke cikin cikin ki kin sa hawa ku ni ma na fara shiga wannan damuwa da ke ciki a wurin ki ya kamata ki sani amma ban sani ba wurin ki amma duk iya abin da nake ina yin saboda Allah ina yi dan ke kin kuma sani bana so ki goye mu idan kuma kina so ku koma can garin da ke ne sai ki gaya mu in kuma ba haka bane menene sirrin damuwar da kike ciki bana so ki goye mu komai bane damuwa kullum ma me yake tunawa san wani irin hali da yake ciki ko yana nan a gani ko yana cikin sani saboda tana ido ko wani da kake nuna mishi ba da jin daɗi gaskiya ne an tsakanin da da mijinki sai Allah kuma dan kin yi tunani ko kin shiga damuwa akan mami a matsayin ki na uwa ta gari ba ne ki ba amma Hawwa kullu jin haka da nayi ya sa ni na yi wani dogon tunani ki yi haƙuri daga nan zuwa lokacin da Allah zai sauke ki lafiya a lokacin da aka ce an wanke abin da kika samu na yi ido biyu da shi ko zan ba hanya zan tafi tiriyan tiriyan sai na koma garin nan zan je in yi bincike shin Manu yana da rai ko kuma bai da rai in Allah ya ga ba na tunani a jikina ban ji cewa Manu ba yi da ban ji cewa Manu wani abu ya same shi ba kuma ban ji cewa Manu ba yi da rai a inda yake ba ina ji a jikina cewa Manu yana da rai insha Allah Allah ya sa amin Allah sarki Hawwa kullu Hawwa kullu inda ba za ki manta ba a kaf tarihi wannan gefe na ba samu mutumin da idan ya ce zai aiwatar da abu zai aiwatar da iri gaba gadi nake tashi idan zan yi abu kuma sai nayi kin san haka saboda haka dan na ce zan je in yi bincike akan wannan in Allah ya yarda ko zan ƙara saba na danin bashi sai na ƙara sa balle da yardar ubangiji zan je lafiya zan dawo lafiya har in baki lafiya na gode sosai na ji daɗin wannan kalamin naka Allah ya tabbatar mana da gane shi amin amin Allah ya sauke ni lafiya amin kaje ka gano mun shi muna da samu sassauci a cikin rayuwa insha Allah na gode
suka yi zubarin tashin jama'a. Sai da sani. Agwa kulu, ki ɗan yi nafulfulin nan da kike yi. Kafin ki kwanta, ko da ku raka'a biyu ne. Ki samu kafin ki kwanta, ki yi addu'a. Allah ya tashi mu lafiya. Sai da sani. Alhamdulillah. Godiya ta tabbatar Allah. Yau Allah ya nuna min damuwar da Hawwa kullu ta fara ta sa a zuciya. Allah mun gode maka. Kuluwa, kuluwa, kwanci miki ba ruwanki da ɗana ba, a hirɗinki da ɗana? In ba mana kwanci ba, me ya fito da ke zuwa nan shashi? Mana kwanci da neman zance ba, me ya fito da ke nan? Ki bar shashin naki, ki zo shashi na, saboda neman magana? Kai, Aminu, tashi mu tafi. Jube shi, wa sani ma ko shege ne. Kana jina ku rike junan ku hannu bibbiyu kaji ba fada tsakanin kanshi idan yace maka manu dena wannan wasa sai ka ce to yaya na ji kaji ko barka Allah sa ka gama da duniya lafiya shiga shi ka je ka fara sauraron azumi. Ya kake ka sani. Ai saboda abin da naga ciwon yamace da yamace ne. Shi yasa na fahimta. Ba haka ba. Tunanin da nake yi ina tunanin baya ne can lokacin da nake jin daɗi na nake walwala na. Ina sarki. Dan mijinki ya taɓa yin arziki ne? Ina sarki. Ai to komai nufi ne na Ubangiji dan Allah ka da ta ƙara yi ai wani arziki ne ƙara da hannu suke da kuma ƙara yin wani arziki. Allah ya sa. Ba shi kuke yin cin abinci. Kafin girka abinci. Ya gama. Tsara gobe sosai. Shi ne.
abinci ne aka kawo. Suka ba ki kawo. Ai ba ki kawo mun bane, ki kawo mana ne. Ki fahimci? Ya kamata ki ci abinci. Ne ke shi da ke ci abincin nan? Kida da ki ci abincin nan. Ka ci ka rage. Nan ci da kai. Ci da kai. Ya tabbatar mun zaki ci abinci nan. Ina so ki kwantar da hankalinki. Ki saki jikinki. Ki riƙa cin abinci. Tunda aka tsallake wa wancan babban ramu. Izinin Allah, wani rami da namu tankara ko muke tare da shi za mu tsallake ne. Laisa. Amin. Ki ɗauka ki shiga ciki ki ci gaba da ci. Tunani wata rana tsini wannan zai dawo kan ɗanki. Don na tsine ma wannan tsinin yaron nan. Sai ki ce na faɗa wani mugun magana.
to kalle ni nan ni ba tsinuwan uwa da uba tattare da ni shi yasa duk abin da nake yi hankali na kwance Allah kayi ɗan mana.